Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin ka kalli bidiyon nan da abin da yake cikin shi, idan har kai musulmi ne, ka ɗaga hannu ka ƙara gode wa Allah da ya yi ka hakan. Ya yi ka musulmi, ya sauke maka littafi wanda ya bayyana maka tsakanin ƙarya da gaskiya, ya fayyace maka tsakanin mai kyau da mara kyau, ya ƙara fayyace maka tsakanin mai amfani da mara amfani. One of the main dalilai da ya ƙara bambanta musulunci da sauran al'adu kenan. Alhamdulillah for Islam. Bari ka ji wannan labari. Akwai wani bawan Allah mai suna Victor Hugo Sosa, wanda ya kasance shine prince a wani gari a cikin ƙasar Mexico. To jiya aka samu labarin cewa ya yi aure da dabban ma kada ya yi aure da ita. Shi dai ya aure ne a bisa wani dalilin su dai mara amfani kamar haka. Na farko ya aure ne don ya gudanar da tsohon al'adan kakanni da iyaye. Abu na biyu shine ya yi aure ne saboda ƙara ƙarfin dangantaka tsakaninsu da allolinsu. To su haka suke gani, idan ka yi aure da kada za ka ƙara ƙarfin dangantaka tsakaninka da allolinka. Sannan na uku, dalili na uku shine mutanen wajajen sun yarda da cewa yin aure tsakanin mutum da kada yana kawo alkhairai da yawa, kamar damuna mai kyau da amfanin gona. To haka dai suka yarda da shi. Yanzu ku gani kamar a bidiyon nan yadda suka gudanar da bikin, ku ga yadda suke ta shawagi, suke ta murna. Ai shi ya yi kadan a hannu gashi nan har yana kai mata sumbata a kai. To ni dai duk wannan abin da suka yi bai fi ban mamaki ba, illa abin da ya wuce ɗaure bakin amaryan da suka yi. Ya za a ce ranar aurenki kuma a ɗaure miki baki? To menene dalilin yin hakan kenan? Allah ya sa mu dace.